samun matsala wajen cin sosai. Gaske? Kai minti 88 aka farke ci. Wannan mutanen ba wasa ba shi. Kai banzaye ne ba. Mana je. Mu da zo ne aka yi da kuke. Wallahi muna nan muna duba duniya. Ka san harkokin sai ana dan duba saboda tsaro ba dan tsaro ba. Ko da wani lokaci a ce wuce yana sama da mun biyu. Kai. Ke ba ne? Wallahi wata shekara 600 a duniya. 600 ba? 600. Wannan ai ba abun mamaki bane. Wallahi A nan unguwar mu jami'an masallaci na dalil da ke kiran sallah shekarar shi 800 da 67 kuma har da shi ke kiran sallah yana nan da karfin shi. zauna damuna. Ya ce ya yi shan magunguna kala daban-daban har yanzu haka a cikin hakilin ka kiran kowa ka jirga wallahi sai an kara ruwa ka lera ta wasu gawa da zama. Na ba a wani.